Ku a ganin ku masu kallo da saurare, laifin wane ne tsadar kayan abinci da muke fuskanta yanzu haka? Gwamnati ne ko kuma 'yan kasuwa? Sunday ya ce matsalar tsadar kayayyaki da kuke fuskanta a gidajenku yanzu haka laifin 'yan kasuwa ne. Hajiya ita kuma ta ce matsalar tsadar rayuwa da kuke fuskanta ko a ce tsadar kayan abinci da kuke fuskanta laifin gwamnati ne. Ta ce tana da dalili. Gaskiya a yanda yake a bayyane gwamnati su ne sanadiyyar tsadar kayan abinci. Hujjojina shine a nan gurin su kansu manoman nan da suka yi noma abin da suke koke da shi shine sun riga sun zuba kudadensu wurin siyan taki da tsada, kuma abinci gashi nan yanzu bangaren kaya na hatsi ya karye, ba su ma mai da kudadensu na taki ba balantana wahalhalinsu. To amma abin da suke ƙara kuka da shi shine dalilin me ya sanya su kayayyaki misali na su mai da muke amfani da su omo su ba su sauka ba. Wannan hujja na a nan gurin shine dalilin wannan rashin sauka nasu tun farkon cire tallafi da aka yi. Domin ɗauko kayan nan da ake yi, su motocin da ake ɗauko kayan da su ko jirage ai sai an sa musu mai, kuma dole kowa ya yi abin shi don ya samu riba ne. Idan an ɗauko dole a cire kuɗin wahala da kuɗin mai kafin mutum ya zo ya nemi ribansa. To su kuma manoma suna kuka akan zancen taki, har yanzu kuka suke akan cewa su wannan abu fa wasu bangare daga gare su bai yi musu ba na zancen karyewan kayan abinci, wasu ma suna addu'o'i Allah ya sa abincin ya hau. Wannan shine hujjana. Ni ina ce 'yan kasuwa sun fi tsananta ma mutane da tsada. Dalilai nawa kamar haka. Ni manomi ne wanda ko 'yan kasuwa suna bin mu zuwa gida su siya kaya kamar mushe, amma ko idan sun shigo da araha, amma idan ko sun shigo kasuwa wani abu ne daban. Ana misali ta kawo hujjoji da cewa kudin noma, kudin taki da sauransu. To bari mu kawo misali kusa da gida. Dankali da muke amfani da shi taki guda nawa ake zuba mashi, wanda kudi yake ci da dan tare dankali ya zama 1,000-2,000. Wannan wane ne yake tsananta mana, gwamnati ne ko kuma 'yan kasuwa? Za a siya dankali a gurinmu manoma 5,000 a ji a sadda shi 15,000. Wannan tsadan rayuwa din daga gurin 'yan kasuwa ne, ba daga gurin gwamnati ba. Ina kuma dawa domin ba na so in yi nisa sosai. Alaihu da muke ci wanda tsada ne aka zabga mashi daga gwamnati, wanda ko alaihu kuma dan alaihun da za a baka a naira 100 za ka yi tunani guda nawa za ka yi fate da shi balamiya, wanda abu ne gwamnati suka tsananta a kan shi da ya zamanto ya kawo tsada a cikin kasuwa. Alaihu idan na zuba shi a gidana ba sai na zuba mashi komai ba, illan sa mashi ruwa guda nawa ne na siya na zuba. So mu fahimta kada mu kai da nisa. Muna da lemu a gidanmu wanda ana zuwa 'yan kasuwa su zo su siya a tushe, za su siye shi a raha. Yanzu wai dan karamin lemu shine naira 100. Nawa suke siya tushe? So wayannan mutane kawai suna using advantage na da cewa an kara wannan kudi kaza, an kara kudi kaza, kawai a zo a zalunce mutane don ana neman riba. So wannan ina cewa da babban murya 'yan kasuwa ne suke cutar da mutane fiye da gwamnati. Ina da kalubale a kai shi. Shi misali shi wannan dankali da ya magana a kai yake cewa za su je su siya dankali misali bai fi 5,000 ba, su sai da shi 15,000. To idan sun siya wannan dankalin ai ba a kai za su ɗauka ba, dole sai sun ɗora a abin hawa, kuma abin da ya kawo tsadan shine mun gaya maka cire tallafi. Domin ba don an cire tallafi ba sun ɗauka sun sanya a cikin mota ko jirgi misali, ai mai abin hawan zai ansa kuɗin su ɗan kaɗan. To dole na ɗauko abu na sa a cikin abin hawa, idan na siya 5,000 wala Allah 2,000 ko 3,000 zai kai ni inda nake.
kaga misali ya tashi 8,000 ko 7,000, na zo na zauna na sha rana kafin Allah ya kawo mai siya, kaga dole ni ma in cire wahala na kuma in nemi riba na saboda gobe in koma. Idan ba haka ba ai wata rana ba zan fito kasuwan ba. Kuma shi alayyahu da kake magana cewa alayyahu ne ake sa mishi, ai a rayuwa mutum ba zai ci alayyahu zalla ba, ba a taɓa cin alayyahu zalla ba, saboda sai ka siya abinci tukunna ka ɗora alayyahu a sama. Ko da miya ne za ka yi ba a taɓa cin alayyahu ba, sai an haɗa da magi da mai. Kuma ina nan akan bakana har yanzu sun mai ɗin nan fa ba su sauka ba, dalilin wannan cire tallafi da aka yi. Mu dai muna roƙon gwamnati mai albarka su taimaka mana a janye wannan tallafi, a mayar ma mutane da shi saboda mu samu sauƙin rayuwa. Sunday, me za ka ci? To, yalla bai da kuma masu sauraro. Ina gan cire tallafi ya zama ma Najeriya alheri. Wayanda da ake ce subsidy din nan, ina gan tsirarun mutane ne suke amfana da wannan subsidy sosai, tallafin mai, wanda kawai ake yaudaranmu da cewa ya zamanto abin da ya shafa talakawa. Wasu mutane ne suna amfana da shi, za a cire tiriliyoyin naira da cewa za a yi tallafin mai, abinda ko za a je a yi da shi daban ne. So, cire wannan tallafin mai ya zama ma Najeriya arziki ne. Muna da kasuwannai kusa da mu, wanda kuma kasuwannai din nan ni na sani da cewa nawa za a dauke ka a mota daga inda ka a ce ma babur, daga gonan zuwa kasuwan, ni na san nawa za a iya ce gashi, domin mu ma muna taso da kaya muna zuwa. So, wancan tallafi da kuke magana da cewa saboda tsadan kudin mota, shin kudin motan nawa ne? So, idan an ce wai kudin mota za ya dauka, nawa kudin motan? Daga gona zuwa wancan kasuwa, ni na san kasuwa ne wanda daga gona zuwa gurin bai wuce 500 ba. To wanda abu ne ya kawo zance 10,000 a kai don kawai kai mu ji tsoron Allah. Ni ina da ja, saboda ai shi ya faɗa ya ce su ne manoma, sukan ɗauki kaya ne a ɗauke su a kai su wurin da za su siyar bai fi 500 ba. Kuma ba kowa ba ne yake gidan shi kusa da kasuwa, kuma manomi daban ɗan kasuwa daban, saboda kai ka noma wal'alla za ka bi riba ɗan kaɗai, shi kuma ɗan kasuwa ɗin a hakan ne zai fitar da kuɗin wahalan shi da kuɗin shago da kuɗin rana da ya zauna ya sha har Allah ya kawo mai siya. Ba za mu taɓa haɗa wanda ya noma da wanda ya sara ba. Sai kuma zancen tallafi da kake cewa da wasu maƙudan mutane ne suke amfana da shi. Dan Allah Mr. Sunday, yanzu ina tambayanka, yanzu ba da ɓata lokaci ba, yanzu da aka janye ɗin da aka ƙi, ka gaya min amfanan yanzu me yake mana a bayyane one by one, ɗaya bayan ɗaya, domin ni dai bai zo unguwana ba, bai kuma zo cikin gidana ba. Ina so ka bayyana masu saurari da kallon mu. Ni dai ba zan je da nisa ba, ta ce in faɗa mata ɗaya bayan ɗaya. Misali wanda yake a gefen gida, an cire tallafin mai, yanzu ina kusa wata 3 zuwa wata 4 ina shiga mota kyauta daga gidana zuwa gurin aiki, ina kuma dawo kyauta. Wanda tallafin mai ta kawo mana CNG buses. So, ga sunan Bridget a Kaduna, idan baki ba amfana ba baki fita ba. Na biyu, ta wurin ciren tallafin mai, da ina karba albashi 30,000. Misali kake ba mu? Ana misali. Amma yanzu an cire tallafin mai, an kara mani albashi kuma. An ce muna karba karamin albashi 70,000. So, albarkacin menene cire tallafi? Na'am. An samu agaji da ake ba mata na kasuwanni masu kananan
kasuwannai wanda ake ba su kudade ba wai an ba su loan ba ne, amma an ba su domin su kara karfinsu ne. Ta wurin cire tallafi mai, kina sane kila ma a gidanki an samu an ba da taki kyauta ma manoma da sun ce taki ya yi tsada. Taki da ake siya kusa 58,000 an ba yawancin mutane buhu biyu ta wurin tallafi. At least wannan buhu taki biyu da aka baka kyauta za ya taimaka maka sosai domin ka samu abinci a gidanka, ko ba za ka sayar ba za ka ci shi ba tare da kaje kasuwa ba. To cire tallafi mai bai zama mana arziki ba. Kamar yadda kake maganan taki, ba kowa ya samu taki ba, mafiya yawa ma wa'inda ba su samu takin ba sun fi yawa, saboda irin wa'innan abubuwan in sun fito yawanci ma'aikata gwamnati ne suke samu. Ma'aikatan gwamnati ina da ja karkada kai, su suka fi samu, kuma su ma ɗin ba kowa ba sai wanda Allah ya ci da shi. Ni kuma a matsayina 'yar Najeriya kuma 'yar Arewa, duka al'umma suna ƙarƙashin gwamnati ne. Kuma shi wannan mota da kake magana cewa an kawo mota, ni ina da ja idan kai ba ma'aikacin gwamnati bane kuma baka da ID card ba a ɗaukan ka. Mutane al'umma muna da yawa kuma kowa yana da haƙƙi akan gwamnati. Kaga a matsayina na 'yar jihar nan misali, naga kai an ɗauki ka kai ma'aikacin gwamnati, ni kuma saboda Allah bai ci da ni ba ko kuma matsayina bai kai na bana aikin gwamnati aka ajiye ni ba a ɗauke ni ba, kaga ba zan ji daɗi ba, tunda gwamnati na kowa da kowa ne. Idan zaɓe ya tashi akan ce mu fito ne kwanmu da kwarkwatanmu, duk wanda ya isa munzilin ya je ya zaɓe, ba a cewa sai ma'aikatan gwamnati kaɗai ko kuma sai wane da wane. To ni ana ina ƙara jan hankalinka, domin kai ka ce mun kana shiga wannan mota, don Allah idan ka shiga ka ɗan musu nasiha da cewa gwamnati ta kowa ce. Duk wanda ya zo in dai hanyar da za su bi ya kai ga inda zai kai shi, to don Allah su ɗauke shi. Yawwa, wannan kuma taki ban gama ba. Wannan taki ni ina da hujja akan wa'insu ma ma'aikatan gwamnatin. Misali kana aiki nan kusa, an ce an baku taki, to ba fa a wurin zaka je ka ansa takin ba. Akwai wa'inda suke maganan ma cewa sun je wurin zancen amsan takin ba a unguwansu ba, lallai aka ce musu inda suka je amsan takin, saboda ba mutanensu bane a wurin, illa su 'yan tsiraru ne da aka rubuta sunansu Allah ya ci da suka samu takin, ko su siyar a wurin ko su samu ba daɗi. Hakan nan suka siyar da daɗi ba daɗi suka siyar, kuma ta yadda ra'ayin wa'incan suka zo, wanda kuma tsarin gwamnati ba haka ba ne. Gwamnati ta kowa ce ni a fahimta na. Malam Mr. Sunday, ko kana da ja? Yan jarida, ni nakan so mu yi amfani da abin da ke a zahiri ne. Ina gan idan mun gama wannan interview sai ku biyo mu. Idan kun biyo mu ku je inda bosses din nan suke tsayawa. Idan kun ga wani ya nuna ID card, a kai ni gidan yari. Wannan tabbaci nike so in yi maku. Za ka shiga kuwa? Domin ni inda ina da matsaniya a kai, duk wanda ya je gurin, ko kai wanda irin mutum ne, za ka shigo motar nan lafiya lau, sai dai idan ka tar da wani abu ne. Amma ni ba in gan wani bus stop da aka ce wai wannan ma'aikaci ne mu gan ID card naka kamun ka shiga motar ba. Shi ne ni ina so ku zama shaidu ne, kada ya zamanto da cewa ina propaganda ne. Idan mun taso daga nan ku biyo ni. Bossi za su zo sakatariya yanzu, za ku gani da idanunku ku kuma gaskanta da cewa ko ina faɗan gaskiya ko kuma wasu suna ƙarya. Ana wai fertilizer, ina so in gaya maki wannan. Idan an samu akasi wani abu, zargi dai ta ce dama ana yi. To idan an samu abu makamanci da haka, gida da gida ne. Gwamnati ta riga ta sake wannan abu, wanda kuma ya dawo kan al'umma. Su wane ne al'umma? Mu da ku. And wa'anda da are responsible akan wannan abin, kansololi suka ba da sunaye domin su ne suna kusa da mutane. And kuma kansololi sun zo sun ba da sunaye ba domin na san ka ko kuma kai wane ne ba. Sun bi kungiyoyi
ni na samu rabona ba domin ni ma'aikacin gwamnati ba ne, amma a kungiya ne. Akwai bukata domin gwamnati sun ce ba za mu iya gane daidaikun mutane ba, amma ku kasance a kungiyace. In ko kun yi haka, idan kina da kungiyoyi da kina a cikinsu ki lissafta su ki kawo, za su samu taki a wani lokaci. Ina gan abin da gwamnati suke kokari yi a yanzu domin su karya darajar abubuwa domin a samu saukin rayuwa. Amma yawanci 'yan kasuwa saboda sun riga sun kasance da mugun zuciya, sun tattara kayayyaki sun sa a su store domin a ci zaluncin mutane. So wannan abu wai sai sun gama shi kamun su kawo farashin gwamnati. To wannan damuwan gwamnati ne kuma? Ina so mu sani da cewa gwamnati suna duka mai yiwuwansu domin su ganda cewa al'umma sun kasance da walwala. Amma domin talaka kansa baya so ya gan talaka yana walwala. Wannan shine hujjata. Ina nan dai akan bakana. Wannan matsalan tsadan abinci daga gwamnati ne. Domin gwamnati ita ce cibiyar al'umma gaba ɗaya. Bi ma'ana in ba cibiya ba mutum. Su suke da dama, suke da hali, suke da iko, suke da komai na cewa in za a karya abu, a karya shi. Kada a rika zargin 'yan kasuwa saboda kowa ya fito kasuwa don ya samu riba ne. Kuma mu muna ƙarƙashin gwamnatinmu ne da kulawansu, gwamnatinmu masu albarka. Don haka ni ina roƙonsu da su fito ƙarara su yi magana cewa tsadan abincin nan don Allah a sassauta ma talaka. Domin idan suka yi magana babu wani ɗan kasuwa da ya isa saboda kowa yana ƙarƙashin kulawan gwamnati ne. Ni abin da zan ce kenan. Ku a ganin ku masu kallo da saurare, laifin wane ne tsadar kayan abinci da muke fuskanta yanzu haka? Gwamnati ne ko kuma 'yan kasuwa? Mu haɗa a comment section.